yakin jahili ba duk Najeriya ba jahili kamar Kwankwaso. Duk Najeriya ban san jahili ba katun jahili kamar Kwankwaso. Ko kun san guda? Ku bari waɗa muku jahilcin da yayi. Wata ƙasa cikin ƙasashen kafirai, Holland ce ko Denmark. Denmark sun kai fim na batunci ga manzon Allah. Ga manzon Allah yana zina, ga manzon Allah yana luwaɗi, ga manzon Allah na shan ba abinda ba su yi ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗan siyasa su sanatan su ya ɗauki nauyi shi ya ba da kuɗi an ka gurza fim ɗin. An ka gurza fim ɗin. Na yi hira da ambasadan su akwai lokacin da ambasadan ƙasa ya zo nan Sokoto akwai wani babban mutum da ya zo da shi nan. Sai an ka ce a samu wasu da za su zuwa lokacin wai an sashi ƙasar su ta sashi ambasadan can nan Najeriya. Ya kewaya jihohin musulmi ya nuna musu ƙasar bata da hannu kaza da kasta to da ya taho nan sai an ka ce a samu malamai waɗanda za su yi magana da shi a nuna musu implication ina cikin waɗanda an kasa kuma cikin malaman nima ni magana da shi nan Sokoto ambasadan Denmark ya zo nan Sokoto mun kai magana da shi da ni da wasu malamai kuma malaman sun ka naɗa sun ka ce ni sun ka wakilta in yi magana ni magana da shi wai abin da ya kasance nuna mana ƙasar ba ta da haƙƙi wasu mutane ne sun kai wani ɗan siyasa guda matsayin sanata ya yi finansa amma ba ƙasar ba ce maganar banza da su waɗannan da sun kai fim ɗin da shi ɗan siyasa duk ba ƙarƙashin ƙasar suke ba ya ce ni ce to in ƙasar ta san abin da sun kai ba daidai ba ne ta dakantar da su mana akwai doka ƙasar ko babu ya ce ni ce to don mi da an kasa doka duk abin da kaga an sa doka an ce ba a yadda a yi ba don an lura yana cutarwa ba to in kun san cewa wannan fim zai jawo muku jidali duniya to dole na ƙasa haƙƙin ƙasar ne ta tabbatar ta dakantar da shi amma ƙasar ta bada oke an ka fitar da fim din don haka mu babu romo da wani mutum ba romo da wani sanata ƙasar Denmark ta san kai don haka mu ƙiye mu gaba ɗaya da ƙasar Denmark ce haka mun kai da shi to lokacin nan sai an ka shelanta ma al'ummar musulmin duniya daga cikin matakin da za mu ɗauka don nuna baƙin cikin mu ga cin mutuncin da wannan ƙasar tawa manzon Allah mu a ƙaurace ma duk kayayyakin da ƙasar nan ke yi ba haka an ka shelanta ma duniya ba kuma tun lokacin musulmi sun ka ƙaurace sai ga Kwankwaso ba rawar haka an yi sallar azumi gabanin sallar layya ga sunna TV na ga Sheikh Abdullahi Pakistan ita ce hudubar da Abdullahi Pakistan ya yi ranar idin layya duk wanda ya wulakanta manzon Allah ko da kwatancin kan akai fa ne ya ridda wanda ya wulakanta manzon Allah ko da kaza ya ita ce hudubar da Dr. Abdullahi Pakistan ya yi ranar idin layya sai ga Kwankwaso ya fito cikin rediyon Kano yana cewa wai shi yana mamaki don an zagi wani mutum a ce wai a basa yin kayan wata ƙasa wane ne wani mutum ko Jonathan ya ce ma manzon Allah wani mutum ya iya shege balle Kwankwaso da muka dibin musulmi ko Jonathan da abba musulmi bai ce ma manzon Allah wani mutum Kwankwaso ya bude baki na kaskantacce ɗebabben albarka ya ce wai shi mamakin ya kai don an zagi wani mutum wato bai musanta an yi zagin ba dai sannan mutumin bai da kima gare shi wani mutum kaga an ka zo da shi na kira yanzu manzon Allah za a nakarawa Kwankwaso zai nakara manzon Allah kuma waɗannan 'yan iskan wai su ne za su kawo gyara ga arewa yace shi mamakin ya kai don